بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنزم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منزما. محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء منالهم به نال كل الأنبياء منالهم به زينة الحضارات وقر عزما. تو gashi nan ci gaban karatunmu insha Allah. Unazzimu durral lafzi fi dhikri wasfihi. Shehu radiyallahu anhu yace unazzimu, kalmar unazzimu ina tsara durral lafzi. Kalmar durra yana nufin lu'ulu'u, gwal kenan, abu mai haske kamar lu'ulu'u ko gwal. To ina tsara durral lafzi, lafazi mai haske kamar gwal, ma'ana kalmomi na zaɓo masu haske, tsarkakakku, tsaftatattu, fi zikiri wasfihi, a wajen ambatan wato siffanta kyawu na halitta da ɗabi'a na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ba a yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jahilci, sai mutum ya san wani kalmomi ne na girmamawa da mutum zai danganta su da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ice wa ahsin bi wasfil badri, wa ahsin, mamakin kyawu, bi wasfil badri, na siffanta wata, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ya fi wata kyau. Saboda ba abun da muka sani mai haske da kyau a abu da za a iya bamu misali kamar watan, shi yasa sai aka ce masa wata, amma shi ba kamar wata bane, ya fi wata kyau. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar wata bane, ya fi wata kyau. An siffanta shi da wata ne don hankalinmu kawai ya fahimci kyawun kawai. Sai ice durran, to wai yanzu an zo ana yaban haske, kyau irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da me aka yi shi durran? Wasu kalmomi ne da suke lu'ulu'u munazzama, aka ɗinka su a waƙe na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine durran munazzama. To ya zaka ga kyan wannan kalmomin ga wanda kuma ake siffantawa? Zaka ga kyan yayi maci. Sai i ci gaba da cewa Muhammadu miftahul futuhati sayyidi. Muhammad, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, miftahul futuhati, shine mabudin duk wani abu da ka san za a bude na samun rahama Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mukulli. Hadisi ingantacce ya zo a sahihul bukhari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shine yake da abu, ike bayarwa, ni kuma wa anal qasim, ni kuma ni ne mai rabawa. Sai ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu kowace irin alfarma a wajen Allah. Ko addu'a kai in baka annabi salati ba inda addu'a take zuwa. Ina gaya mana wannan. To shine sayyidi yace shugabana, wa khatim, kuma shine cikamakin silkin rusuli, wannan igiyar ta annabta, ma'ana annaba da aka aiko, tsarin aiko annabawa. Waye cikamakin annaba? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga kansa baba na annabi, khatiman, daga kansa annabta ta cika, muqaddama, kuma duk ya gabace su, shine kuma na farkon. Tun kan a basu annabta, Allah ya riga ya bashi annabta, ya tabbatar masa da annabta. Na kasance annabi wa Adamu bayna din wal ma. Tun annabi Adamu yana tsakanin laka da ruwa, ba a yi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tabbatar masa da annabta saboda matsayinsa a wajen Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce bihi, da albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne nala suka samu kullul anbiya'i, dukkanin annabawa, manalahum, duk wata daraja da suka samu a wajen Allah dalilin albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu wannan. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wani abu na duniya da ya samu rahama dalilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya so,
haka ya ga dama, haka ya ɗaukaka shi, haka ya girmama shi. Ka bi ka samu rahama, kai inkari ka shiga wuta. Allah ka kare mu. Sai ce wa khatimu, sai ce bihi, da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da zinatil hadaratu, halara ta Allah, duk wani abu mai albarka, halara ta Allah, da matsayi na annabta, da duk wani abu da ka sani na bin Allah, dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne wannan abun ya kawata. Waye sani aka san Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Sai ce wa ka girmama shi, wa azima, shi ma ka girmama. Wato anan iya ayar da take a cikin suratul hujurat da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ba fa ka fito ka faɗi wata kalma ta rashin ladabi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fa ma wannan ne hatsari ba kawai, a'a, sautin ka ma izama ba ladabi, izama sautin mutum ya fi sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙara. Ake gaya sahabbai, Allah ya ce an tahaba da amalukum, duk wanda ya haka aikinsa Allah ya ce sai na lalata aikinsa gaba ɗaya, aikinsa zai lalace, mutum ya zama dan wuta. Wa antum la tash'urun, kuma Allah ba zai ma bari ka sani ba kuma sani ba, kan ma mutum ya tuba, balle ma ba kofar tuba, kan ma mutum bai ma sani ba, kawai sai dai je shi a wuta. To sauti fa tun a lokacin fa, yanzu mu shine za a zo in hadisai sun zo za a fassara su yadda ake so, babu ladabi ba biyayya, haka zai zama kuwa? Saboda ba a san lugar larabci ba a san siyaki na magana ba mu da linguistics terminologies na magana. Ya kamata mu koma mu koyi larabci sosai kafin mu zo mu fara fassara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda zuciyarmu take so. Wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasa, ya wuce wasa, ya wuce wasa. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Duk wani abu da rahama, Allah ne ya faɗa nassin Qur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan dogon bayani ne. Allah ka kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.